Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ya ƴan uwana mata. Sunana Fati Zinariya, wacce aka fi sani a cikin fim ɗin Izzat So, wato matar Matawalle. Ina nufin Hajiya Sara. Ina mai farin ciki da gabatar muku da sabon ganyen shayin mu mai suna Slim Fast. Ganyen shayi ne wanda zai taimaka uwar gida da kuma amarya wajen rage kiba da kuma rage tumbi da kuma samun ingantacciyar lafiya ta jiki. Binciken masana ya nuna cewa mafi yawan maza suna da aniyarsu ta ƙara yin aure saboda wannan matsala ta kiba da take damun mu 'ya'ya mata. Ina uwar gida, ina amarya, to ga dama ta samu. Slim Fast ganyen shayi ne wanda zai taimaka muku wajen rage kiba cikin ƙanƙanin lokaci. Wannan ganyen shayi hukumar lafiya ta ƙasa ta amince da shi, shine mafi daɗi a baki da kuma biyan bukata cikin ƙanƙanin lokaci. Ba kwa bukatan training ko kuma sauyin abinci, uwar gida da kuma amarya. Ganyen shayi ne mai ɗauke da komai a cikinsa. Kada ku manta da sunan shi, Slim Fast. Don ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka, ko kuma shafin mu ta Instagram, ko kuma WhatsApp number ɗinmu kamar haka.